akwai ayoyi da dama a cikin alqur'ani wanda Allah madaukakin sarki yake ƙara tabbatar da cewa lallai ya saukar da alqur'ani da yaren larabci, kuma wanda hakan yana ba da saƙo na muhimmanci da ƙima da darajar da yaren larabci yake da shi. inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin لعلهم يتقون وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا. دم هكا كينان الشيء الله مدوكاكين سركي يا تبتر دشا لله القرآن دياران لا ربشي يسوكد دشي كما تشيوا wannan yare lallai kai ka san tunda Allah ya zabe shi to yana da wata falala ta musamman. Malamai suka ce ya ishi yaren larabci falala cewa Allah ya zaɓe shi ya zamanto yaren alkur'ani, ya ishi yaren larabci falala kasancewarsa yare da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa manzansa wahayi da shi, domin alkur'ani wahayi ne, kuma wahayin da yana daga cikin nau'i na wahayin da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wahayi da me alkur'ani, to kuma gashi an yi mai wahayi da alkur'ani, qur'anin da yake da yaren larabci. Wannan sai ya nuna mana lallai muhimmancin da yaren larabci yake da shi, kuma ya zamanto mana kamar wani dalili da za mu yi riko da shi a matsayinmu na musulmi na muhimmanta yaren larabci. So tarihin ana magana wani lokaci mukan ɗauki wasu yarukan mu ba su falala sama da yaren larabci, bayan yaren larabci in sa za ka ce shine yaren addini, shine yaren musulunci, domin Allah ya zaɓe shi ya saukar da alƙur'ani da shi, ya zaɓo manzansa daga cikin jinsin mai larabawa. Wannan sai nuna mana lallai akwai muhimmanci ga wanda yake musulmi na kwarai kuma yake kwadaituwa musamman da san abin da ya shafi karatu na addini, to ya kokari ya haɓaka jarinsa a yaren larabci, domin da shi ne mutum zai fahimci lallai menene Allah maɗaukakin sarki ya aiko na saƙo. Ta iya yiwuwa duk yanda za a isar maka da wani yaren wanda ba na larabcin ba, in ka iya na larabcin sai ka fi idrakin wannan ma'ana, sai ka fi fahimtar zurfin abin da wannan sako ya kunsa na ma'anoni da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a cikin alƙur'ani mai